ga dambe na an taka tsakanin kudu da gurmada. Saboda duk bakon da ya zo sai ka ba ɗan tashe ya sauke shi, wallahi sun gane ka supporters na gurmada. Dambe tsakanin gurmada da kudu. Bahagon alaye shine mai bakin wando, bahagon wuta shine mai dogon wando na jis daga bangaren gurmada. Cikin da bane kai bahago. Bahagon wuta daga bangaren gurmada shine mai hula aka. Ba kuwa ga damban nan ne zaburo kai kallo. Bahagon alaye daga bangaren kudu sai shi dan bahagon wuta daga bangaren gurmada. Wai dambe ne tsakanin kudu da gurmada. Jama'a suka ce su ba ruwansu suna gehe waɗan cikin gida ba sa shiga. Dan bahagon aliyaro dambe tsakanin kudu da gurmada. Jama'a na ce suna gehe. Ga damban nan tsakanin dan bahagon wuta daga bangaren gurmada shine mai dogon wando na jis. Bahagon alaye shine mai bakin wando daga bangaren kudu. Ga dabba na an dawo turmi na biyu tsakanin gurmada da kudu. Jama'a suka ce su ba sa shiga kallon faɗan cikin gida. Jama'a gobe akwai gagarumin biki na injiniya Abba Kabir Yusuf wanda Elga zai yi a kofar gidansu. Ciki da bane. Bahagon alaye bahagon wuta. Duk masoyin Abba Kabir ko masoyin Kwankwaso to ana gayyatar ka gobe idan wai bahagon wuta daga bangaren gurmada. Kawo shi. Wai farmaki mai kyau dan bahagon wuta. Bahagon alaye ya gaji. Kawo shi. Dan bahagon wuta dan bahagon alaye. Dan bahagon alaye ya kashe bahagon wuta daga bangaren gurmada. Dan bahagon alaye daga bangaren kudu ya kashe dan bahagon wuta. Ga dambe na an taka tsakanin aljanin bahagon nasarawa daga bangaren jamus shine mai jan wando. Hausan iliya daga bangaren gurmada shine mai farin wando daga bangaren gurmada. Gidan damben national chairman na kasa da ke birnin Lagos Alabar Rago. Hausan iliya daga bangaren gurmada. Aljanin bahagon nasarawa daga bangaren jamus. Baka fly over ba, baka tone kasa kayan hanyar kasa ba, baka kewaye jihar ka da ba gwan nasara. Hausan iliya daga bangaren gurmada. Ka damban na ne zaburo kai kallo. Ya kai makaranta, ya sai Amana Motors, ya raba matasa, ya sai motar miliyan 7 ya ce ba jagaliya sai sana'a. Kwanta na aljanin bahagon nasarawa in kagaji. Damban nan ne zaburo kai kallo. Hausan iliya shine mai farin wando daga bangaren gurmada. Ya ɗabi matasa ya kai su suka karanci yadda ake fede mutane. Madugu uban tafiya ya ciyar da yara a makaranta kyauta. Cikin da bane. Aljanin bahagon nasara shine mai jan wando daga bangaren jamus. Hausan iliya shine mai farin wando daga bangaren gurmada. A gaban mai girma Alhaji Yusuf Ogan Oye. Allah shi kiyaye ka zaki uban Ali baban Garba sannu baban Yusufa Allah shi kara arziki uba Hassan da Husaini goje maganin wani goje dawa da karfe na kai ta ta gari wa wai kukan kura duk mai tare da daura abu da rike mun nan ke kai da tauri ga damban nan Allah sai ya gusha ruwa damban nan an koma ga damban nan an dawo turmi na biyu tsakanin aljanin bahagon nasara daga bangaren jamus. Hausan iliya daga bangaren gurmada. An riga an taka kai dan gargana kai ku ce kanka ka bata mana tsaya ba wanda za ka kama ta mu anan
mun riga mun gama lissafa damban da zani in ma ka ga dama ka je ka sa kayanka cikin dabba ne aljanun bahagon nasara auta Iliya aljanun bahagon nasarawa da shi da alama da sunan shi auta Iliya rauni kare ya targade Allah shi dare amma faduwa Allah shi aiko da ita na rantse da Allah akwai sauran aiki wallahi kun yi sakon 30 a cikin minti biyu aljanun bahagon nasara kashe autan Iliya daga bangaren gurmada gadan bana an hura na gursun da gursun tsohuwar bataliya da tsohuwar bataliya jirgi bahago daga bangaren kurmada shine mai dogon wando na yadi bahago audu argungu shine mai gajeren wando daga bangaren jamus bahagon audu argungu daga bangaren jamus jirgi bahago daga bangaren gurmada cikin da bare kai bahagon audu jirgi bahago daga bangaren gurmada tsohuwar bataliya da tsohuwar bataliya kai jirgi bahago farmaki mai kyau kai jirgi bahago farmaki mai kyau jirgi bahago ya kashe bahagon audu argungu daga bangaren jamus